خصصته بمحاسن سلف الكريم بها وعيد مولا اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وكل هذا فقد كفاه الله أمره. dukkanin waɗannan kissoshi da muka faɗa na yanda shaiɗan ya dinga nema ya bijira ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, to gaba ɗaya ubangiji ya isan masa ga al'amarin shaiɗan ɗin, ya kuma kiyaye shi gabarin ya cutar da shugaban, gabarin dukkanin wani shari da ya nemi ya ƙulla. وقد قال صلى الله عليه وسلم حقيقة شugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa inna Isa alaihi salamu haƙiƙa annabi Isa amincin Allah ya tabbata a gare shi kufiya min lamsihi ya kuɓuta, Allah ya isan masa daga shafar ta shedan. faja aliyaqanu a lokacin da aka haife shi, aka ce shi shedan kukan nan da jariri yake idan an haife shi a yayin da ya fito daga cikin mahaifiyarsa, aka ce wannan kukan shedan ne yake muntsinin ɗan adam, to da ya muntsine shi sai ya kama ƙwalla kuka. To shine a nan gun shugaba yake cewa dukkanin 'yan adam sukan samu kansu a wannan yanayi na muntsinin shedan a yayin haihuwarsu, amma ubangiji ya isarwa da annabi Isa ɗan Maryamu shi bai samu dama a kansa ba. faja aliyaqani biyadihi fi khasiratihi sai ga shedan ya zo da nufin ya zunguri annabi Isa da hannunsa hina wulida a yayin da aka haife shi. fil hijabi ke faɗa ana fil hijabi, maimakon ya taɓa jikinsa sai ubangiji ya sa wani shamaki wanda sai zungurin nasa sai ya tsaya akan shamakin, bai taɓa jikin na annabi Isa ba. wa qala sallallahu alaihi wa sallama To kaga wannan dai duk yana nuna cewa su annaba suna da kariya da ubangiji yake kare su ga dukkanin wani abu na shaitan. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hina ludda yayin da aka yi masa ɗure fi mardihi a yayin ma'aikin Allah ya shiga cikin yanayi na janti, an ce kuma a yanayi na jantansa ne na lokacin wafatinsa, to a wannan lokacin ne sai ya zama na an masa wannan ɗure. wa qabbala lahu khashiyan an yakunu bika Wakila lahu ko wakila lahu khashiyan an yakunu bika zatul janbi. sai bayan ma'aikin Allah ya farka ya ce ya akai mun wannan ɗure, sai yake tambaye su, sai suka ce kashina an yakuna bika zatul jan, muna gudun cewa ya zama na ko irin cuta ce ta haƙwarƙwari ta same ka, ya zama na ko kwiɓa ce ta same ka, shi yasa muka yi maka wannan ɗure. faqala sai shugaba ya faɗa inna amina shaytani ya ce ai ita kwiɓa cuta ce wacce take zuwa daga shedan, shine yake zuwa ya sa wa ɗan adam ita. walam yakunillahu liyusallidahu alayya kuma Allah ba zai taɓa barin shedan ya samu nasara a kaina ba, ballantana har ya samu hakan. fa in qila Idan aka ce fa ma ma'ana qawluhu ta'ala menene ma'anar faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa imma yunzigannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi wa in ma yanzigannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi, to menene ma'anar wannan aya?
وقد قال بعض المفسرين wani sashen malaman tafsiri sun faɗa إنها راجعة إلى قوله hakika ita wannan aya tana mai komawa zuwa faɗin Allah maɗaukakin sarki وأعرض عن الجاهلين ya ma'aikin Allah duk wani abu da tunziri duk wani fusatawa da waɗannan kafirai za su yi maka to kada ka waiwaye su don haka ka kau da kai gabarin duk wata wauta da za su yi maka abu suka ce suna nufin wannan abin da Ubangiji yake nufi kenan a wannan aya ثم قال sannan ya faɗa وإما ينزغنك أي يستخفك غضب يحمل على ترك الإراد عنهم ai abin da Ubangiji yake nufi duk yayin da wannan abu ya tunzuro ka shaidan ya tunzura maka abu na fushi wanda zai ɗauke ka zuwa ga barin kau da kai ga barin su abin da waɗannan jahilai da wawaye na maka suke maka fasta'iz billahi to da ka samu kanka a haka to sai ka nemi tsari da Ubangiji wakila aka faɗa annazgu hunal fasadu aka ce abin da ake nufi wa in ma yanzu gannaka ana nufin cewa shine ɓaci a ɓata abu kenan kama qal kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa ba da an nazaga shaytanu baini wa baina ikwati a yayin da yake magana akan annabi Yusufa da shi da ɗan uwansa to gashi a nan gun Ubangiji ya sarraha da cewa shi annabi Yusufa yake cewa min ba'ad bayan da an nazaga shaytanu baini wa baina ikwati a nan gun nazaga din tana nufin bayan da shi shaidan ya ɓata tsakanina da ‘yan uwana. To shi ne suka ce, to suna ganin na zago ma, to shi ne ɓatawa, kamar yadda ta zo a wannan aya. wakila Aka faɗa, yanzu gannaka ai yanzu gannaka, yuguriyannaka wa harrikannaka. yukharrikannaka Di yayin da shaidan ya samu wani yanayi da zai tunzuro ka, ko zai motsa ka ana nufin to fasta izbillahi to ka nemi tsari ga Ubangiji wannan zugu adnal waswasati to menene wai na zagun nan alƙali ya ce shi dai na zagu shine abin da yake mafi ƙasa da waswasi bai kai waswasi ba fa amarahu Allah ta'ala annahu mata taharraka alaihi ghadabun sai Ubangiji ya umarci shugaba sallallahu alaihi wa sallama a yayin da shaiɗan ya motsa shi absa zuwa ga wani fushi ala aduwihi absa abokan gabansa aura ma shaytanu min igra'ihi bihi ko shaiɗan ya nemi wani abu da zai tunzura shi da shi wa khawadir adnal to wasawis in ya samu irin wannan to shine fasta'iz billahi ya nemi tsari da shi wa kawadir adna wasawisi shi kaɗiri shi ne abin da zai ta ɗarsuwa a zuciyar mutum ya riƙa zuwan wa mutum irin zancen zucin nan to shi ne ya ce adina wasu wasi'i shi ne mafi kusa da wasu wasinsa malam ya Allahu sabilun ilaihi abinda ba a sanya masa wata hanya zuwa gare shi ba an yasta'iz minhu da zai nemi tsari daga gare shi wa yukfa amrahu sai in aka samu shi shaidan ya rasa wannan hanya in an yi ta'awizi to sai Ubangiji ya isan masa da al'amarinsa wa yakunu sababat timami ismatihi sai ya zamo wannan shine sababi na cika ta kariya ga Ubangiji da yake ga annabi islam yusallit alaihi saboda Ubangiji bai dora shedani akan sa ba ya kasar min at-ta'arrud lahu a mafi yawa da yanda yake ta bijira zuwa gare shi wa lam yaj'al lahu qudratun alaihi kuma Ubangiji bai sanya wani iko ga shedan a gare shi ba qad qila fi hadhihi al-ayati hakika an fada a cikin wannan aya غير هذا wannan وكذلك لا يصح أن يتصور له الشيطان في سورة الملك haka na kuma shaitan ba ta yanda za a ce zai yiwu ya inganta ya samu ya sawwara wata fiska wacce zai zo wajen annabi a matsayin sura ta mala'ika shaitan ya zo a matsayin mala'ika to ba ta yanda za a yi hakan ya inganta a haƙƙin wani annabi
ويلبس عليه لا في أول الرسالة ya zo ya cuɗanya a gare shi ya zamo ya ɗauko abin da aka yi mai wahayi da kuma abin da shi shaidan ɗin zai zo ya cusa nashi don ya rikita al'amarin to shaidan ba zai samu wannan dama ba a farkon annabta ce da aka turo manzo ولا ko بعدها a bayan annabtar ba ta inda zai samu wannan kafa والاعتماد في ذلك abin da muka jingina a cikin wancananka دليل المعجزات dalili shine mu'jiza tunda Allah ya bawa annabawan mu'jiza to shikenan kuma ita wannan mu'jiza ita za ta hana cewa ba ma ta yanda za a yi shedan ya sawwara ko ya zo wani annabi da wata siffa ta mala'ika ya zo ya bujira gare shi ya ce zai bijamran masa da wasu al'amara to mu'jiza ta tara wannan abun shedan ba zai samu dama haka ba بل لا يشك النبي bari dai cewa annabi ba zai yi kokonto ba أما يأتيه من الله Abu يأتيه sa من abinda. الله الملك absa abinda yake zuwan masa na daga Allah wanda ake turo mala'ika ya kawo masa ko babu ورسوله kokonto حقيقة kuma zai zama shi wannan mala'ikan da aka aiko shi manzo ne jakadan Allah ne ya aiko shi zuwa ga annabin absa haƙiƙa إما بعلم الضروري ko dai ya zama da wani ilimi na laruri na tabbas يخلقه الله له wanda ubangiji yake halattawa shi annabi wannan abu akwai wata alama da yake gane cewa duk wanda ya zo wannan mala'ika ne daga Allah أو ببرهان يظهره لديه ko ya zamo da wata hujja wacce zai bayyanar da ita gare shi إتمام كلمة ربك صدقا وعدلا domin kalmar ubangiji ta samu cika a bisa gaskiya da kuma abin da yake na daidai لا مبدل لكلماته babu wanda ya isa ya samu dama da zai canza kalmar ubangiji وإن قيل idan aka ce da kai وما معنى قوله تعالى menene ma'anar faɗin Allah maɗaukakin sarki وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشياطين في أمنيته alƙar shaiɗan شيطان Mhm. في أمنيته ubangiji da yake cewa ba mu aiko ba ya ma'aikin Allah a kafin ka daga wani jakada ko wani annabi face sai an samu a yayin da wannan jakada yake karanta abin da yake karantawa na wahayi sai shaidan ya zo yana jefa wani abu a cikin wannan saƙon da yake turawa su al'ummarsa da yake ba su shi فاعلم ka sani أن للناس في معنى هذه الآية أقاويل hakika akwai zantuka a wajen malamai a cikin ma'ana ta wannan aya منها السهل والوأس a cikin abin da malaman suka faɗa akwai abin da yake mai sauƙi wanda yake nan da nan za a fahimce shi akwai kuma wanda yake mai kaushi wanda yana da wahalar fahimta والصمين والغث a ciki akwai wanda yake a bayanin da suka yi akwai bayanin da yake ƙosasshe akwai kuma bayanin da yake ramamme wanda sun yi shara-shara وأولى ما يقال فيها ما عليه للجمهور من المفسرين amma dai abin da yake wanda yake ya fi dacewa a ciki shine abin da jamhuri wanda mufassirai malaman tafsiri suka haɗa a kansa mafi yawansu sun tafi akan wannan أن التمنى ها هنا cewa tamanna da aka faɗa a ci wannan guri التلاوة suka ce ita ce tilawa وإلقاء الشيطان shi kuma wannan jefawar ta shaiɗani فيها إشغاله بخوادر shine ya jefa a ciki ya shagalantar da shi wannan annabi da sanya masa irin zantuttuka na zuci وأذكار من أمور الدنيا da kuma rinka bujiro masa da wasu al'amura waɗanda suke na duniya الليالي حتى يدرك bitiyali hatta yudkila alaihi alwaham حتى يدرك dan ya dinga bujirar da su yana bibiyanta shi har ya zamo ya samu wata dama da zai shigar masa da wani abu na wahami والنسيان ko kuma ya rabkanar da shi ما تلاه a cikin abin da yake karanta shi أو يدخل غير ذلك على Ko ya أفعال shiga- السامعين ko ya shigar da wani abu koma bayan haka a cikin zukata na waɗanda suke sauraron wannan annabi wanda wannan bayanin shine zai fi dacewa akan wancan bayanin shedan ba zai samu wannan dama ga kowane annabi ya yi mai wani abu ba amma su waɗanda suke karɓar saƙon daga wajen annabi shi shedan ɗin zai yi amfani
da su a cikin fahimcensu shi annabin ya faɗi fahimta wacce ta yi gabas, shi kuma shaidan sai ya zo ya saka musu wasu wasi a zukatansu sai su ɗauki abin koma yamma ya yi, amma ba shi annabin ba. Minat taharifi Wajen jirkita saƙon nasa da ya faɗa, wasu ta'awili da mummunan fassara, ma yuziluhu Allahu abinda daga baya Ubangiji zai zo ya gusar da shi, wa yansikhu ya zo ya shafe shi, wa yakshifu labsuhu Ubangiji ya shafa duk abin da ya saka na ruɗu a cikin wannan saƙo. wa yukimu ayatihi Ubangiji ya kyautata ayarsa, sayati kalamu ala hadhihi al-ayati da sannu za mu zo maka da bayani amsa wannan aya. ba'du bi ashba'in min hadha Bayan wannan bayanin da muka yi maka bi ashbu'i da mafi ƙosarwa min haza daga wannan. insha In Allah ya Allah so, saboda nan kamar alƙali ya zo ya faɗi kanin labari ne akan ayar. Akwai babi na musamman da za mu zo nan gaba wanda zai ɗauko ayar zai kawo bayani wanda ya ninka wannan dangane da yadda malamai suka fahimci wannan aya. wa kada kasamarqandiyu Haka na Imamu Samarqandi ya kaito karu qawli man qala yana ne musa faɗin wanda ya faɗa tasalludu shaytanu ala malakin Ala ala mulki. mulki sulaimani akan cewa wai an samu wani lokaci wai da shedan Allah ya ɗora shi akan mulkin Annabi Sulaimana. wa galabatihi alayhi Wai kuma har shedan ɗin wai a wannan yanayi har ya samu rinjaye akan Annabi Sulaimana. wa anna misla hadha la yusihu To alƙali ya ce haƙiƙa abu irin wannan da ake ruwaitowa abu ne da ba zai inganta ba a haƙƙin Annabi Sulaimana. wa qad zakarna qissati sulaimana Shi aka ce kamar yadda malaman tarihi suka yi hakaitowa me ya faru tsakaninsa da shedan da shi Annabi Sulaiman. To an yi zantuka iri-iri, dama zantuka ne da ba a yarda da su ba, abu ne da aka zo da shi a iya cewa Isra'iliyat ne, tatsuniyoyi ne. To shi ne aka ce wai daga ciki wai abin da ya faru shi Annabi Sulaiman ne suke magana da shi shedan. Sai shi Annabi Sulaiman sai yake tambaya, sai yake cewa da shedan wai ya akai kake halakar da mutane, wannan hanyoyi kake bi in zaka bijirar da mutum ka batar da shi. To wai sai shedan ya ce da Annabi Sulaimana, saboda wai shi Annabi Sulaimana wai duk wannan mulkin da Allah ya bashi aka ce wai sirrin wannan mulkin yana jikin zobansa, wai zoban shine sirrin mulkin. To shine sai shaidan sai ya ce masa, to in kana so in gaya maka wannan yanda nake in halakar, to sai ka ciro wannan zoban, kawo zoban sai ka gani. To wai shine sai Annabi Sulaiman ya ciro zoban, wai sai shaidan ya sa shi a hannunsa, shikenan kuma sai mulki ya ba hannun Annabi Sulaiman ya koma hannun shaidan. To wannan yana daga cikin ƙaulin da ake faɗa cewa a waɗannan labarai. Akwai kuma wani labarin da ake cewa shi Annabi Sulaiman ya je wani rafi ne, ya je zai ebo ruwa, to wannan sa hannun da ya zai ebo sai zoban ya sille, sai ya faɗa cikin wannan ruwa. To wai da ruwan ya faɗa ruwa sai ya zama na shaiɗanin da ke cikin wannan ruwa sai ya zo ya ɗauka wannan zobe, don haka sai ya rasa mulkinsa a wannan dalili. Akwai kuma wani ƙaunin shi ma dai da ake faɗa cewa a'a shi Annabi Sulaiman ya kasance duk sanda zai je makewayi to yakan cire shi wannan zobe, akwai kuyangarsa da yake bata ta ajiye masa, in ya shiga ya kammala abin da yake ya fito sai ta bashi. To shine wata ran bayan yayi haka sai shedan ya zo yayi sura irin ta Annabi Sulaimana, sai ya zo wajen wannan wacce aka bawa ajiya wannan zobe sai ya ce ta bashi, sai ya karba sai ya sa sai ya tafi, shikenan aka rasa wannan zobe. To bayan Annabi Sulaiman ya fito daga makewayi kuma ana ya zo ya tambaye ta ina zobe, ta ce ai ta bashi, ai kai ba Sulaiman bane ba. Wai ya zama na duk fiska Annabi Sulaiman ta canda, dan haka ya tafi duk inda ya je sai a kore shi sai a ce ai ba Sulaiman bane ba. To wasu suka ce wai wannan haka ya ta zama, aka ce kwana 10, wasu suka ce kwana 40, wasu ma suka ce an shekara 7 haka, wasu ma har shekara 40 ma sun ambata. Annabi Sulaiman yana wannan yanayi, yana ta yawo, yana ta gararan ba, abinda zai ci ma har ya zama yana masa wahala.
to wai a wannan yanayi yana nan wata ran dai ya ga to bari ya bi masu kamun kifi ya je shi ma ya koyi wannan sana'a don ya rika samun abin da zai ci, saboda abin da yake samun ya cin ma yanayi masa wahala. To shi ne a wannan su ɗin da yake yana koya, wai wata rana ya je kamun kifi, ana yi sai ya kamo wani kifi ƙato. To wannan kifi da ya kamo shi da ya zo ya farɗa cikinsa sai ya samu wannan zobe a cikin wannan kifi. To wai shi ne sai ya ɗauki wannan zobe ya mayar da shi hannu, wai sai mulkinsa ya dawo Sulaimanin ɗinsa, sai ya gode wa Allah. To shi ne irin waɗannan ƙisoshi wanda shi shehu na alƙali yake faɗa dukkaninsu ba sa inganta akan mulkin annabi Sulaimana, domin suna bayuwa ne da cewa shaiɗan ya yi nasara akan annabi Sulaimanu. وقد ذكرنا قصة سليمان حقيقة an faɗi ƙissa annabi Sulaimanu مبينة بعد هذا wacce take mai bayyanawa bayan wannan, ومن قال da wanda yake faɗa الجسد هو الولد الذي ولد له aka ce ai ubangiji ya faɗa a cikin aya yake nasantawa, wala qarfatan na Sulaimana wa alqaina ala kursiyahu jasadan thumma anab. Suka ce ai wa alqaina alaihi, wannan din da ubangiji ya faɗa ya jarabci annabi Sulaimana, ya jefa wani abu akan wannan karagar tata. Suka ce ai waɗancan kisohin da shedan din ya samu nasara, wai abinda wannan aya take nufi. To shine alƙali yake cewa nan kuma ga wasu zantuttuka an samu waɗanda suke mabayyana akan wannan abu. Wannan jasada da yake cewa da ubangiji yake faɗa wa alqaina ala kursiyahu jasada, suka yi cewa huwal waladil lazi walida lahu, ai dan da aka haifa wa annabi Sulaimana shi ake nufi. Shi kuma aka ce annabi Sulaimana wata ran ne da daddare sai yake cewa matayansa guda 100 ba ɗaya dukkaninsu zai zaga su a wannan dare, kuma ya ci alwahin so yake Allah ya bashi ƴaƴa a dukkanin waɗannan matayen a wannan dare duk su samu ciki. To kuma da ya faɗa haka sai ya zamana bai ce insha Allahu ba, kamar da ake cewa abin da ya kyare shi baya kaɗan. Ai ubangijin ne yake faɗa can cikin suratul kahfi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kakka faɗi cewa zan yi abu kaza gobe, sai ka ce in Allah ya so. To amma in irin mu ne muka yi, mu ba wani abu bane ba. To su makusantan Allah, masana Allah, su a haƙƙinsu in suka rafkana, aka samu rafkana ga barin yin haka, to ubangiji baya kyalewa. Don haka wannan abin da ya faɗa ɗin, sai ubangiji sai ya sanya cewa dukkanin matan ɗin da ya nema duk ba a samu wacce ta samu cikin ba sai guda ɗaya. Ita ɗayan kuma da ta samu cikin da ta haifa masa ɗa namiji, sai ta haifa shi ya zama na komai nahi ɗaya ne. Ido ɗaya, hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, duk abin da yake zuwa biyu sai ya zama na ɗaya ne. To suka ce to wannan abin da ubangiji ya faɗa wa alqaina ala kursiyihi jasadan, wannan shine abin da ubangiji yake nufi, ba wancan tatsuniyoyi da aka faɗa ba. wa qala abu muhammadun makki Malam Abu Muhammad al-Makki ya faɗa qissata ayyuba a cikin labarin annabi Ayuba qawlihi a faɗinsa masani shaytanu bi nasbin wa adab yake cewa ubangiji haƙiƙa dai ga shedan ya sa mini abu da yake na wahala da kuma abu na azabtarwa, shine wannan larura da ta samu annabi Ayuba. To ita ma an yi zantuka akan aka menene ya faru aka samu wannan abu. To shine aka ce shi shedan ne ya tambayi ubangiji cewa a bayinka kana da bawan da in naje na tasa shi na abokace shi na dinga ziga shi ba zan iya samun nasara akan shi ba a cikin bayinka, bi ma'ana na wannan lokaci. Sai ubangiji ya ce ina da bawan da ba yanda za ka yi da shi ba za ka iya samun nasara akan shi ba. Ka je wajen Ayuba, bawa na Ayuba, ba za ka samu nasara akan shi ba. To shine shedan ya zo ya bijira a gare shi, duk abin da zai yi yayi ta bijirar wa annabi Ayuba, amma annabi Ayuba ko gezau. Dan haka
bai iya cin nasara da shi ba, har ta kai da bayan yayi abin da zai zo ya mai ma wata magana su yi magana ya ce ai ba za ka samu nasara a kaina ba. To ana nan sai shedan din sai ya ga to tunda ya kasa, sai ya bi duk abin da yake na dukiyar annabi Ayuba, sai da ya biya lalata ta ya dawo bai da komai, sai ya dawo yake yi mai gwalo yake cewa ai ya gama, ya ce alhamdulillah. Sai annabi Ayuba ya ce masa alhamdulillah, ni na gode wa Allah, Allah ne ya bani kuma shi ya karba, dan haka nan ma dai bai samu nasara ba. Ana nan ya ga dai abiya sai ya koma kan ƴaƴansa, aka ce sai akai abin da yayi bango ya faɗo musu ƴaƴansa gaba ɗaya duk suka mutu. Nan ma dai zo ya masa gwalo yana cewa ai gashi kaza ya ce a ai Allah ne ya bani, na gode mai akan haka, kuma duk sanda ya ga dama zai kuma bani. Nan ma dai bai samu nasara ba. To shine da ya ga yayi hakan da abu ya gagara, to shine sai ya dawo da kunci yana samun sa na yanayi abinda za a ci ma yayi wahala. To shine sai shedan din sai yake magana ga Ubangiji, yake gayawa Ubangiji, na rasa duk yanda zan yi da wannan bawan naka, ina so Ubangiji ka bani dama in sa masa wata larura. To shine Ubangiji ya ce to je ka. To shine bayan ya je sai masa wata busa. To tun daga nan sai annabi Ayuba jikinsa ya zamo ba lafiya, yana cikin wannan hali baya iya komai, dan haka kuma ga ba dukiya ga ba ‘ya'ya, haka mata aka ce za ta fita abin da take samuwa ma da ƙyar za ta samu abin da za ta kawo masa. To a wani ƙaunin ana magana an yi shekaru da yawa yana cikin haka, ko shekara 7 sun ce 18 ko ma fiye da haka, yana cikin wannan yanayi. Amma dai duk dai bai yi gezau ba. To shine sai shaiɗan ɗin da ya ga ya rasa dai hanyar da zai bi, sai ya koma wajen matar tasa, sai ya ce mata shi likita ne ya zo da sura ta komai ta mutum, shi gashi likita, ya ce wannan larurar ta mijinki ni ina da maganinta, zan iya warkar da shi, amma abin da nake so kawai a gare ki shine annabi shi Suleimani shi Ayuba ya yadda cewa ya faɗa cewa wannan likita shine zai warkar da ni. In da ya faɗa haka ya ce shikenan an gama cutar zan warkar da ita. To ita kuma mata ta ga ana ta fama shekara da shekaru, ga wahala ta ji ga magani, ai kaga sai ta zo ta bujiro. To shine ta zo ta bujirawa da shi annabi Ayuba, shine ya kama ta da fada ya ce ai shedan ne. To a wannan lokaci ne ma har yayi alwahin sai ya mata bulala 100 saboda wannan bujiran masa da ta yi. To bayan ya ga wannan hali da ya tsinci kanshi da wannan abu da yayi, to shine sai ya roki Ubangiji. Shine yake faɗa, ya Ubangiji inni masaniya shaytani binusbin wa azab, yace hakika shaytan ya wahalar da ni ya Ubangiji, ya sanya azaba a tattare da ni, ina cikin wahala. Sai ya kai kukansa zuwa ga Ubangiji. To shine Ubangiji a gaban aya yake cewa udhkur bi rijlika hadha muktasilun baridun wa sharab. Shine Ubangiji yace to ka bugi turbaya da kafarka, in ka buga za mu fitan maka da idan ruwa. A cikinsa akwai ruwa, aka ce sai Ubangiji ya fitar masa da ruwa guda 2, da mai zartsi da kuma wanda yake na daɗi. To mai zartsin sai ya yi wanka da shi, shi kuma wannan da ya yi wanka da shi duk wata cuta da take ta zahirin jiki da take tattare da shi duk sai Ubangiji ya warkar masa da ita. Da ya sha wancan na daɗi shi kuma duk cutar da take a cikinsa ita kuma sai Ubangiji ya warkar da ita. To shi ne Ubangiji bayan nan yake cewa wa habna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahu. Ubangiji kuma bayan haka tunda dama ya rasa iyalansa, sai Ubangiji ya yi masa baiwa, ya sake basa kuma wasu iyalan, ya kuma bashi duk abin da ya rasa a baya, Ubangiji ya mayar masa da shi. Yake cewa rahmatan minna, Ubangiji ya ce rahma ce daga gare mu, wa zikira li ulil albab, kuma wannan abu ne na izina, abun lura, amma fa ga waɗanda suke masu hankali, abin izina ne. Duk shaidan din yanda zai ma kai ma ka san yanda za ka yi, duk wata jarabawa in ta zo ka ɗauka daga Allah ne, kowace iri ce ka ɗauka Allah ne, sai Ubangiji har ya kai lokacin da zai isan maka. Kamar da a gaba yake cewa kuma a haƙƙin ita wannan mata tata da ya ce mata zai mata bulala, sai Ubangiji ya ce wa kusbi yadika digisan fadrib bihi wala tahnis
inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Ubangiji ya ce to maimakon wannan bulala 100 da ka sha alwahi za ka yi mata, to ka samu tsinkaye sai ka ɗan faffaɗa mata a madadin haka, shi kenan ya zama a matsayin wancan alwahin na bulala 100 da ka ce za ka yi. Ubangiji ya ce haƙiƙa mun samu annabi Ayuba sabira, mutum ne haƙuri, duk wannan masifu da aka jarabce shi da shi sai ya daure. Ubangiji ya ce ni'mal abdu, madalla da wannan bawa, innahu awwab, haƙiƙa annabi Ayuba mai koma da lamuransa ne zuwa ga Ubangiji. إنه لا يجوز لأحد أن يتأول أن الشيطان هو الذي أمرضه. Haƙiƙa ba zai halatta ba ga wani ɗaya ya ce zai yi tawili ya ce shaiɗan shi ne ya sabbabawa shi annabi Ayuba wannan cuta. وألقى الضر في بدنه. Kuma ya jefa wannan cuta a cikin jikinsa. ولا يكون ذلك Hakan ko ba zai kasance ba إلا بفعل الله face da aikin Ubangiji وأمره da kuma ليبتليهم al'amarin Ubangiji, liyabtaliyahum domin ya jarabce su. ويثيبهم. Su annaba dama Ubangiji ya nemi su haka, ya jarabta su domin ya ƙara tabbatar da digaggaginsu. Sannan kuma a cikin wannan jarabawar, a cikinta ne Ubangiji yake ƙara ruɓanya musu ladan da yake ruɓanyawa. Yasa duk wanda cuta ya same shi, ai ba wani abu bane ba, kafara ce, lada za ka samu. Duk wani abin jarabawa da ya bujira ga wani mutum, ai lada ne, ba wani abu bane ba. Shi yasa Ubangiji sai yake faɗa alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zaton shikenan dan sun ce sun yi imani, sun zama masu imani, to kuma ba za mu jarabce su ba. Ubangiji yake cewa mun jarabci mutane waɗanda suka gabace su, iri-iri mun jarabce su, saboda mai Ubangiji yake jarabta yake cewa don Ubangiji ya san, ya nuna wa mutane, don ba ma ya san ba, don Ubangiji ya nuna wa mutane suwaye suka gazgata a gare shi, suwaye ba su gazgata ba. Shi ne abin da Ubangiji yake nema. To kai ma da an jarabce ka kakka ɗauka na abu ne, Ubangiji ne yake so ya gane wannan bawan ya yarda da ni ko bai yarda da ni ba. To kaga da ka sake ka kauce hanya, kaga baka ci jarabawa ba. To shine wannan matsayin nasu na annabawa. Kuma duk yayin da Ubangiji ya jarabce su, matsayinsu ne yake ƙara ɗagawa. Shine wani hadisi da ma'aikin Allah yake cewa ashaddun nasa bala'a al'anbiya. Mafi shiga tsanani waɗanda ake jarabta a cikin halittu bayi gaba ɗaya ga mutane su ne annabawa. Sai kuma wa summal amsalu fal amsalu. Sai kuma waɗanda suke bin su hawa-hawa. Irin yanda matakinka yake a imani, irin matakin jarabawa da Ubangiji zai maka. Sai ya zama kuma in ka samu wannan abin ɗin kuma sai kuma baiwa Ubangiji ta kwaranye kamar da shehin namu Ibn Ata'illahi Iskandari yake faɗa, kaza'inil minani alaƙa na ɗire mihani. Yake cewa taskoki na baiwa, Ubangiji ya lullube ka da baiwa, to ba sa tabbatuwa sai ka bi ta kan gadoji na jarabce-jarabce da masifu. Wannan gadojin da za ka bi na masifu ka tsallake ɗin su ne za su sa ka kuma Ubangiji ya baibaye ka da baiwa. To in ko da waɗanda Allah yake wa baiwa ai ba kamar annabawan. To shi yasa an ya tashi jarabta su jarabtawa take bambanta da ta sauran mutane. To shi ma annabi Ayuba duk Ubangiji ya masa wannan jarabtawa ne, ba wai shaidan bane ya samu nasara akan shi, ba a bisa yadda da umarnin Ubangiji ne har ma ya samun wannan dama ta kuma larura ta same shi. Malam Maki ya faɗa, aka faɗa, aka ce ai abin da ake nufi a nan, abin da ya samu na shaiɗan na wanda ya sanya wasi da shi a cikin wannan aya shine abin da ya saka zuwa ga iyalansa. Wannan dama da ya samu ya je ya gaya wa wannan mata tasa cewa ya je ya ce inda ya ce da ni ya Suleimani zai warkar da ni, ya ce wannan likita shine zai warkar da ni, to inda ya faɗa haka to ni kuma zan warkar da shi ɗin. To kaga ai ita matar ya saka wannan wasu wasan. To shine suka ce ba shi annabi Ayuban aka sa wannan ba.
فإن قلت idan ka faɗa ما معنى قوله تعالى أن يوشع menene ma na faɗin Allah maɗaukakin sarki amsa annabi Yusha'u وما أنسانيه إلا الشيطان da yake faɗa wa ma ansanihu illa shaitan an azkuru cikin suratul kafi a wannan kissarsa da annabi Musa a wannan tafiya da ubangiji ya umarci annabi Musa ya je ya nemi wannan bawa nasa sayyidina Kabiru to shine a tafiyar shine suka tafi da shi annabi Yusha'u a matsayin kadiminsa to bayan kuma an je wannan guri da annabi Yusha'un yake sai ya zamana sun zauna har kuma wannan kifi wanda ubangiji ya bawa annabi Musa alama ta distan da ya rasa wannan kifi to anan wannan bawan nawa Kabir yake to sai aka zo gun kuma sai aka ma rasa kifin amma kuma sai Allah ya rafkana to shine ake faɗan waye ai kifin a hannun annabi Yusha'u yake kuma shine yake faɗa wa ma ansanihu illa shaytani an azkura yace babu wanda ya mantar da ni face shaytan ne ya mantar da ni akan intina wannan kifi to shine malaman suke cewa to ya za a yi akan wannan kaulin shin kenan shaytan ya samu nasara akan annabi Yusha'u ne ko koyaya وقوله أن يوسف haka na faɗin sa abusa annabi Yusufu وأنصاه الشيطان ذكر ربه shi ma a yayin da yake faɗa ake cewa wasu malaman suke cewa ai annabi Yusufa yana cewa sai shaiɗan ya mantar da shi tuna ubangijinsa a wannan da yake cewa azkurni inda rabbika ka tuna da ni wajen ubangijinka to shine malaman suke cewa wannan shi ma kenan annabi Yusufu shaiɗan ya samu nasara kenan akan shi koyaya وقول نبينا صلى الله عليه وسلم haka na faɗin annabin mu sallallahu alaihi wa sallama حين نام عن الصلاة يوم الوادي yayin da shugaba sallallahu alaihi wa sallama aka samu yanayi bayan shi ya rintsa kuma sahabban da suke tare da shi su ma a wani bugire sai ya zama na dukkaninsu sun kwanta to kafin a kwanta aka ce ma'aikin Allah ya ce da Bilalu in lokacin sallah ya alfijir ya keto to a kira sallah ya zama shine zai tashe su gabaki daya to menene yaya hukuncin wannan abu da ya faru a cikin wannan hadisi da yake faɗa إن هذا واد به شيطان ma'aikin Allah yake faɗa haƙiƙa wannan bugire shedan ne a gurin وقول موسى عليه السلام haka na faɗin annabi Musa amincin Allah ya tabbata a gare shi هذا من عمل الشيطان fi wakastihi ko a cikin wannan zungura da yawa wannan bagibdi har aka samu ya mutu to shine yake faɗa haza min amali shaytani yake cewa wannan abu ban aikata da komai ba irin aiki ne na shaytan to yaya ita ma wannan ma'ana shin shaytan ya samu nasara ne a kan annabi Musa ne har ya faɗi wannan kaulin to duk dai za a kawo maka da bayani akan warwarar waɗannan abubuwa da alƙali ya koro bayani akan su فاعلم أن هذا الكلام to ka sani wannan zance dai قد يرد في جميع هذا على مورد مستمر كلام العربي cewa yakan yiwu yana bayuwa zuwa ga abinda yake gangarowa a cikin dukkanin wannan a bisa wani abu da yake gudana a bisa zancen larabawa في وصفهم كل قبيح a yayin da suke siffanta dukkanin wani abu mummuna to in abu ya zama mummuna sai suke siffanta shi da wannan abun sai su ambace shi da shedan kamar yadda mu ma a Hausa ana yi ko mutum ya dan yi wani abu mummuna a ce wannan shedani ne kaza ai haka ba shedan ake nufi shedan wancan ba a shedan dai nan mummunan abu da mutum ya aikata wannan shedanin ne kaza shine wata magana da ake cewa malam na makwarari yana faɗa yake cewa muridinka shedaninka kaga duk irin wannan ce kaga to shikenan muridin shedani ne dama irin wancan ai ba shi bane ba to duk irin wannan mu ma a Hausa da mu muna da wannan zancan ana dangantawa mutumin da yayi wani abu mara kyau mummuna a ce da shi shedani
من شخص أو فعل abu sau wani mutum ne yayi wannan abun za a siffanta shi da haka ko kuma wani aiki yayi بالشيطان sai a ambace shi da shaytani أو فعله ko aikinsa قال تعالى kamar yadda ubangiji madaukakin sarki yake faɗa فرعها كأنه رؤوس الشياطين yana faɗa a yayin da yake siffanta bishiyar zaƙum to ubangiji sai yake cewa ai yanda take bayyana ita wannan saboda muninta sai ubangiji yake cewa kai ka ce irin kawunan shedanu ne to kaga wannan dai yana nuna munin abin ake nunawa وقال صلى الله عليه وسلم haka na akwai wani hadisi da shugaba sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa قاتله فإنما هو شيطان cewa a yayin da kake sallah sai ya zama na kasa satara wacce za ta kare ka sai ka samu wani kana cikin sallah sai wani yayo nufin ya zo ya tsallaka maka wannan sallah maimakon ya yanke ta can bayan wannan abin da ka sa na kariyar taka sai kuma sai dawo sai ya zo ta gaban ka ya wuce to shine ma'aikin Allah yake cewa to in ka ga mutum zai maka haka to kai yanda za ka yi ka tunkuɗe shi ga barin haka sai yake faɗa fa inna ma huwa shaytanu shi wannan da zai bi ta ya tsallaka maka hanyar shaytan ne to kaga nan ma kaga ma'ana ce ta fito aikin munin aikin ne yasa aka ce shaytan amma ai ba shaytan ne na zahiri ba وأيضا فإن قول يوشع لا يلزمنا الجواب عنه to dan haka faɗin annabi Yusha'u to ba ma zai ba mu dama da ma sai mun tsaya ba zai ɗora mana ma a ce sai mun ma tsaya mun yi jawabi a kai ba إذ لم يثبت له ذلك الوقت نبوة موسى nubuwati ma'a Musa saboda me ma alƙali yake cewa ba buƙatar shi wancan wa ma ansanihu illa shaytana an azkuru yace ba buƙatar wannan ma sai mun maka baka amsa akan ta yace saboda lam yasbut lahu fi zalikal waqtu nubuwata shi annabi shehu san da akai wannan tafiyan ma ai ba a bashi annabta ba dan haka me yace ne iz qala musa lifatahu wa iz qala musa lifatahu la abrahu lifatahu kadiminsa ko aka ya faɗa saboda sannan ba a bawa annabi Yusha'u annabta ba to tunda ba a bashi ba dan ya ce shedan ya mantar da shi to me mushkila me rikici a nan gon shine alƙali ya ce ba buƙatar sai mun tsaya ma muna yi maka bayani akan wannan matsala saboda annabtar ta bata tabbata ba a lokacin da yake wannan tafiyar tare da annabi Musa an ce sai bayan haka sannan ya samu annabta wani ma suna magana sai dabda wafatin barin annabi Musa din sannan ma aka bawa shi annabi Yusha'u annabta وقال تعالى Allah madaukakin sarki yake faɗa إذ قال موسى لفتاه yayin da shi annabi Musa yake cewa da wannan kadimi nasa والمروي أنه إنما نبئ بعد موت موسى hakika cewa shi annabi Yusha'u ba ma a yi masa annabtar ba sai bayan annabi Musa ya bar duniya وقيل a wani kaulin kuma aka faɗa قبل موته dab da mutuwarsa ne وقول موسى haka na kuma menene ma'anar faɗin annabi Musa كان قبل نبوته shi ma faɗin da ya faɗa da yake cewa ai kafin a bawa shi annabi Yusha'u annabsata ne بدليل القرآن saboda dalilin alqur'ani وقصة saboda qur'ani ne ce wa iz qala Musa li fatahu وقصة يوسف haka na kissa annabi Yusufu قد ذكر أنها كانت قبل نبوته cewa shi ma annabi Musa ya faɗa hakan a san da ya faɗe shi ai sannan ma ba a bashi annabta ba وقد قال المفسرون في قوله to amma dai wasu daga cikin malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin shi annabi Yusuf ɗin أنصاه الشيطان fa anfahu shaytanu zikra rabbih sai shaytan ya mantar da shi tuna ubangijinsa قولين to a ciki sun faɗi zantuka guda biyu akan wannan me ubangiji yake nufi fa anfahu shaytanu zikra rabbih أحدهما ɗayan dai na cikin su أن الذي أنصاه الشيطان ذكر ربه أحد الصحابي صاحبي. السجن cewa wanda shaiɗan ya mantar da shi gabarin tuna wannan ubangiji nasa
shine ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu da suka haɗa da annabi Yusufu a wannan kurkuku waɗanda suka nemi ya fassara musu wannan mafarki. Ɗaya aka gaya masa ga mafarkinka, ɗaya aka gaya masa shi ma ga nashi. To shi wanda aka ce mai ka yi mafarki yana shayar da sarki giya, to shi dama annabi Yusufan ya gaya masa kai za ka tsira kuma za ka je ka shayar da sarkin giya. To don haka ya samu wannan dama ta fita ɗin. A lokacin da za su fita shi annabi Yusufa yake ba shi saƙo ya tuna wa sarki cewa fa maganarsa, don shi sarki ya waiwayo wannan zama na annabi Yusufa da aka sa shi a cikin kurkuku. To shi ne suka ce wannan mantuwar ba wai shi annabi Yusufin ne ya yi mantuwar ba, a'a shi wannan saƙon da aka ba shi ne ya manta bai isar da saƙon ba ga shi wannan sarki nasa. Shi ne fa'ansahu shaiɓanu zikira rabbihi, sai shaiɗan ya mantar da shi ya tuna wa ubangijinsa, shi wannan sarkin ubangijin nasu. Ai haka yake ko? Shi wannan sarki na Misira. To don haka kaga shi kenan ya zama na wannan, kaga shi kenan mun huta. Ba annabi Yusufu ne wannan magana ta a kansa ba, akan wancan da ya ba wa saƙo ya ba wa sarkin Misira ne. Kuma Ubangijansa shi ne wannan sarki. Ai an samu ayyuzkar lil malaki sha'ani Yusuf alaihi salam. Kuma daga ciki su malaman suke cewa ba ta yanda za a ce wannan waƙiya da ta faru a ce ba a bawa shi annabi Yusufa annabta ba. Ai annabi Yusufa suka ce ai tunda aka jefa shi wannan rijiya, ai tun daga lokacin aka aiko masa. To ba mala'ika ne zai zauna da shi ba? Da abin da suka jefa da aka tare duk bai je ya same shi ba? Suke cewa to ai gashi an aiko shi, kuma bayan ya shiga kurkukun ma akwai abin da yake nuna cewa ai annabi ne, saboda kira ma ya rika yi a kurkukun. Me yake faɗa? Ya sahi bai sajini a arbabun mutafarriquna amillahu alwahidul qahharu. Kaga ai wannan gargadi fa yake kira yake fa. Yana faɗa cewa waɗannan alloli da ake faɗa cewa mabambanta ga su nan duk su ne mabambanta iri-iri, su ne mafi alkhairi a ce su ne alloli, ko ubangiji alwahidu alqahharu. Kaga nan gun gargadi yake yi. To in ba an aiko shi tun a lokacin baya akan yake kiran wasu zuwa ga su ɗayanta Allah. Suka ce don haka ma wannan duk baya tabbatar da cewa ba ma a bashi annabta ba, a'a da annabta shi dama da risala sai ji. Ai an samu ayyuskara lil malaki sha'ani Yusuf alaihi salam. Cewa shi wannan wanda ya bawa sako shine shedan ya mantar da shi akan ya ambata wa wannan sarki lamari na annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Haka na kuma hakika kwatankwacin irin wannan yana daga aikin shedan. Wannan baya nufin cewa shi shedan ya samu dama akan annabi Yusufa. Haka na bai samu dama akan Yusha'u ba na sanya waswasi da kuma wannan tunziri. Bari dai cewa dai su ba zai samu dama ya musu wani abu ba, sai dai ya shagalar da su zuwa ga abin da yake na zancen zuci a cikin al'amarinsu. Ya shagaltar da su daga wani al'amarin zuwa ga wani al'amarin. Kuma ya zama al'amarin ma ba na duniyar ba. A'a suna cikin tunani akan wasu al'amuran da suka shafi na lahiran, kuma sai ya ja su zuwa su tafi wani al'amarin na daban shi ma da ya shafi ita lahira. Sannan kuma faɗakarwarsu, tunasarwarsu gare su daga al'amuran nasu, a bisa abin nan da ya rafkanar da su na daga abin da ya sa suka rafkana. Amma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama,
شيطان da yake faɗa cewa wannan bugire to mu bashi akwai shedan a guri shine bayan an samu wannan yanayi sai ya zamana an sa Bilalu ya kira sallah a wannan bugire sai ya zamana duk sai shedan ya bi ya sanya bacci mai nauyi ga duk sauran sahabban na ma'aikin Allah shi da ma'aikin Allah mun sani shi baya bacci sai dai rintsawa don haka shedan a nan gun ana so a warware mana wannan hadisi cewa shedan fa ba ma'aikin Allah ya samu dama ya sallada akan shi ba a'a su sahabban da suke tare da ma'aikin Allah su ne hakan ta faru da su ba ma'aikin Allah din ba to shine ana haka ya zamana ba a samu an farka din ba har sai da rana ta fito kaga lokacin sallah ya wuce kenan laysa fihi zikru tasalludihi alayhi dan haka a cikin wannan hadisi babu ambata cewa shedan ya samu nasara akan shugaba la waswasatihi lahu bai samu kuma dama ta yi wani waswasi a gare shi ba bal innahu kana bi mutabihi bari da cewa wannan abu in muka lura za mu ga cewa amsa abin da yake hukunta zahirin shi wannan hadisi faqad bayyana amra zalika shaytani to haƙiƙa wannan yana bayyanar da al'amarin wannan shaytani bi qawlihi da faɗin shugaban sallallahu alaihi wa sallama inna shaytana cewa haƙiƙa shaytani ata bilalan ya zo wa Bilalu falam yazal yahdi'uhu kama yahdi'u sabiyyu hatta nama sai ya zamana bayan ya bijira da sayyidina Bilalu sai ya zamana bai gushe ba yana ta lallaba shi yana ta lallaba shi yana ta lallaba shi kamar karamin yaro kamar yanda ake lallaba karamin yaron ana so ya bacci har sai da ya jawo shi Bilalin yayi bacci to kaga anan gun yana nuna Bilal shedan yewa wannan a lafazin ma da ma'aikin Allah ya faɗi wannan magana kaga shedan yace ya taushe Bilali har yana ta lallaba shi kamar yanda ake lallaba kananan yara fa'lam anna tasalludi shaytani fi zalika alwadi to ka sani cewa wannan salladuwar shedan a wancanan ka bugire inna ma kana ala bilalin hakika wannan ya faru ne a sayyidina Bilalu al-muwakkil bi kala'ati al-fajr wanda aka wakilta ya lura da hudowa alfijir hadha in ja'alna qawlihi wannan shine idan mun sanya shi a faɗin shugaban sallallahu alaihi wa sallama inna hadha wa'dun bihi shaytan cewa wannan bigire akwai shaidan ashi bihan ala sababin nawmi wanda yake faɗakarwa afsa dalilin da yasa aka samu wannan bacci ani swala gabarin ita wannan sallah har ya zama na lokacin yahudu wa amma in ja'alna tanbihan ala sababin rahimi amma idan muka sanya wannan bayani cewa mai faɗakarwa ne afsa sababi na cewa bayan ma'aikin Allah an yi hakan sai ya ce to ku tashi mu bar gurin mu tafi wani wajen mai sallah a gun saboda shaidan din yana nan anil wadi ga wannan wadi illatan da kuma illa bi tarki salati bihi na barin yin sallah a wannan bigire wa huwa dalil musa'i hadith zaid bin aslama wanda shine dalili da yake na saƙa hadisin Zaid dan Aslama fala taridu bihi fi hadha al-babi yace to ba za mu lura da shi a cikin wannan babi ba li bayanihi saboda shi wannan bayanin nasa wartifai iskalihi da kuma ɗaukakuwar rikitarsa saboda shi kan shi in an kalli ma hadisin a nan gunto ga shi ma'aikin Allah yana cewa bugiran akwai shedan a gurin to an yadda shedan bai samu tasallidi akan shugaba ba to amma kuma sai kuma abiya zo wa mutum cewa to kuma ya aka yi ma'aikin Allah ya ce ka ai sallah a gurin a bar gurin to kenan dai akwai wani abu kenan a gurin to malamai duk sun yi bayanai kala-kala akan cewa me ake nufi da wannan abu shi malam kabara yaji yana ganin wannan hadisi sai dai a sahi akwai a cikin hadisai mutashabihai waɗanda kawai sai dai a basu wasu kuma suna ganin a'a ta yi wannan abin da shugaban yayi wani abu ne da ubangiji yake sanar da shi wanda su sauran bayin ba sa sani kamar abu ne da yake bayuwa irin na abu na gaibu
da ubangiji yake sanar da ma'aikin Allah da bayin ba su sani ba, ko ya zama na abu ne na hukunci da ma'aikin Allah yake yi wanda yake Allah yake nuna masa ya ba shi dama ya yi hukunci da abin da yake na zahiri, ya yi hukunci da abin da yake na hakika. Kamar da Imam Suyuɗi akwai littafi da yayi na musamman akan wannan mas'ala, yake kira littafin da Al-Bahir fi hukumihi sallallahu alaihi wa sallama fi zahir wal batin. Yayi littafin akan haka, akan irin hukunci da ma'aikin Allah yake yi akan wasu masailu, yakan iya yin hukunci akan zahiri na shari'a kenan, kamar yanda Annabi Musa yake kallo, yakan yi hukunci na baɗini na haƙiƙa kamar irin wanda shi kuma Sayyidina Kabiru ya nuna wa Annabi Musa. To sai ya zama na kowa irin wannan abin ne ma'aikin Allah ya yi wannan bayani. Wasu kuma suke ganin a'a, to duk gaba ɗaya wannan hadisi a iya ɗauka ma'aikin Allah da ya ce a bar gurin, wannan barin gun da aka yi ai ba wani dalili ne sai a bari ba, ta iya yiwuwa guri ne na shu'uni, wanda shi ma'aikin Allah ɗin akwai gurare da yawa da ya hana ma a yi sallah kamar da hadisan suka zo, kamar umarnin da ya baya akan cewa kada a yi sallah a gurin da turken raƙumi yake. Kaga wannan ma'aikin Allah ne ya ba da umarni, shi ya ga me ya gani na dalilin da ya sa ya ba da wannan umarnin. Haka na kuma akwai guraren da alƙaryatin da aka halakar da su wanda Ubangiji ya yi azaba ga Yahudawa, kamar Babila, irin waɗannan garuruwan da an hana cewa ka a yi sallah a wajen. Akwai irin su Hijiru wanda yi ma yana nan a yankin na ita Makka ne, wanda ma'aikin Allah ya umarci Sayyidina Ali ya ce in ka je gurin kada ka yi sallah a gurin, saboda a nan gun aka halakar da wasu Yahudawa. To malaman suke ganin ko a irin wannan ne, saboda shi'umin gurin ma'aikin Allah ya ba da wannan abu a wannan guri, ya ce a bashi saboda gun shi'umi ne, bai kamata mu sallah a irin wannan gun ba. Wasu kuma daga malaman suke cewa su wannan suna ganin ma akwai hadisin da duk ya shafa wannan ma bayanan, na cewa duk gun da ake cewa ka a yi sallah, to akwai hadisin da ya zo daga baya duk ya shafe su. Shine hadisin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗar kususiya tasa da abin da Ubangiji ya yi masa wanda bai wa sauran annabawa ba. A ciki akwai abin da ma'aikin Allah yake faɗa, duk da ruwayo hadisin sun zo mabambanta, a wani abin ya faɗi an ba shi 5, wani gun 6, wani gun 7, wani gun fiye ma da haka. To daga ciki ma'aikin Allah abubuwan da yake cewa an basa wanda ba a yi wa wani annabi ba, akwai cewa Ubangiji yana taimakonsa da nasara. Duk inda ma'aikin Allah zai sa yaƙi, to tun kafin ya je yaƙin, Ubangiji zai sa wa abokan gaba razani, za su shiga cikin ƙirjinsu, zai shiga dukan uku suna cikin firgici. Wannan yana daga abin da ba a ba sauran annabawa ba. Sannan akwai ganima, Ubangiji da ya bashi a halalahullahu gana'ima wahadahu, shi kadai Ubangiji ya halattawa a ci ganima. Su sauran annabawan an yi ganima an yakin, sai dai a zo a tara ta, Ubangiji ya saukar da wuta ta kone ta. To shi ma'aikin Allah sai Ubangiji ya basa cewa a ci wannan ganima, a yi abin da duk ya kamata a yi da ita. To a cikin wannan hadisi dai, a cikin kususiyar ma'aikin Allah yake cewa waji'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. Ma'aikin Allah yake cewa an sanya mini ƙasa, duk inda ƙasa take an sanya mini ta zama guri ne mai tsarki da mutum zai je sallah, masallaci ce. Duk inda ya tsinci kansa, duk yanda ya tsinci kansa to ya sallah a nan gurin. To shine malaman suke cewa to ko da ma za a kalli wannan abun, to shi wannan hadisin ya zo duk ma ya shafi wannan maganganu irin guraren da ma'aikin Allah yake cewa an hana yin kaza, an hana kaza, to daga baya ya zo ya samu abin da aka bashi fiye da waɗannan abubuwa. To a haka su wasu suke kallon wannan hadisi. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi zilli su'ali ya tabibi wa hakimi أجرني من النيران يا خير راهب وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمر شق